This is I, EK Bullet on the beats. Jikan mai daji, sabon birni. Once again, Ya Allah bani kuɗi an sai gida an sai mota bana. Ya Allah bani kuɗi in sai gida an sai mota bana. Ita ƙarya ba ta tsiri dole za a je mu fana mu yana kusa. Ya Allah bani kuɗi an sai gida an sai mota bana. Ya Allah bani kuɗi in sai gida an sai mota bana. Ita ƙarya ba ta tsiri dole za a je mu fana mu yana kusa. Allah ba komai kai na sa farkon baiti gashi nan kai ka bani baiwar waka rabbu sa ta biya ni suna gani in wuce ta makar an yi walgiya sai da mu aka more sansani. Yau fatsince ya kare na san kurege bai san gatari mai naɗin tabarmar kunya je ka ne na tsane ta abawani ta rabo na yaran zai na sani kuma ba je ba gani. Ya Allah bani kuɗi an sai gida an sai mota bana. Daina leƙe ba kowa na daina aiken jaki kasuwa mai ƙashin gwiwar kura ke san ganin kiski sakun guda babu kuka ba malam alhayu za ya cika mini kashina. Makashin kura tsame karar da nai aka sunfa kuna gani mai kutun gwila kolo ya bar amana ya fada rawa. Daina mamakin jaki bai san mutum an dai baya kara. Ita ƙarya ba ta tsiri dole za a je mu fana mu yana kusa. Na faɗa na ƙara matsalar sada ke sanya kuna guni ba ku bambam ba ku me yasa za ku ɗauka sadar kushe ni ne. Ku gane Allah ya yi rabi a cikin sama na gani. Ya Allah bani kuɗi an sai